mun fito da wannan best episode yau wanda aka fi sani da cewa mata da maza waye yafi taimakawa wani a sashen soyayya ko azaman takewa aure to ni dai gaskiya na ga cewa da cewa maza su suke taimakawa mata duk namijin da ya aure mace ya kawo ta gidansa shi ya taimaka maza amma abokina ya prove ina wrong da cewa mata suka taimakawa maza to me yasa ya ce haka ba mu sani ba amma muna son mu ci bayani daga bakin sa yana tare da so a gaskiya a cikin zamantakewa ta auratayya so magana gaskiya mata su ne jagaba wajen tallafawa maza su ne ke taimakawa maza gaskiya sosai cikin kashi 75 na zamantakewa su mata su ke taimakawa maza why because yau idan aka ce ka aure mace nice product ko ne za a baka complete product wanda an gama mashi aiki an gama mashi komai ta je makaranta ta gama an ba tarbiyya an gama komai kawai za ka zo ka dauko ta ka ba da wani dan sarakin ka da biyu cin miliyan 1 ko miliyan 2 wanda abin da za ka shi mata musamman arewacin Najeriya wanda wayan aka baka mata ma sai an kawo maka gado da kaji ma har da daral gamin ake hada maka wani dan abincin da za ka ci dan wata biyu uku ba a so ka je ka tawa da ciki besides that shi namiji idan babu mace tare da shi in aka kyale shi dan wani tsawon lokaci din lafiyar shi dan karamin mahaukaci zai koma so zaka aje ta cikin gida ta kula da gidanka bayan ta kula da gidanka ta kula da kai bayan ta kula da kai ta kula da danginka bayan ta kula da danginka ta kula da abokanka bayan ta kula da abokanka ta kula da farin cikinka in ka shigo mata zaka ji wajen bata ma rai ta zo ta tattale ka zaka ji waje ka dawo da bacin rai da bakin ciki da wani ne da sauransu ka dawo ta kai kula da kai ka yi ta waje ka je ka yi yan kalla ka ce kalla canka ka dawo ka juye shi a kanta da dai sauransu ga sunan abubuwa da dama ka dawo a daji ka ci gida a baka abinci a kai maka ruwan wanka a ga gyara maka kayanka da dai sauran abubuwa ga sunan kala kala idan yan uwanka suka zo ita za ta kula da duk wani jin dadin su idan abokanka suka zo haka so kuma sannan a ce wai wai ita za ta ce wai taimaka mata akai beside baka san zuwa makarantar ta ba lokacin da tana karawa baka san rashin lafiyar ta ba sannan bayan wannan ka zo kai mata ciki da sauran su ita za ta raini cikin nan ya hana ta bacci ya hana ta lafiya ya hana ta jin dadi ya hana ta sakat ya hana ta sa kaya wadanda take so abu ya hito mata haka ta zo haihuwar shi wannan na kun dai ba karamin al'amari bane ba sannan ta zo ta haifa ma dan bayan duk ta gama wahala da cikin nan wai in ta zo ta haihu dan sai ka zo ka kama kuri wai dan ka ne wai dan ka ne wai kuma sannan wai a ce wai taimaka mata akai sannan wannan bayan haka kai dan abin da zaka yi shine kai ka kawo dan rabuwar suna da yan kayan da zaka yi mata da fafin sawa da sauran su da yan abincin da za a ci da suna amma tsawon shekara biyu ta za ta ci gaba shayar da yaron nan renon shi ita ce in bai lahiya ita ce tare da shi har koyo shi sai dai dan maganin da za ka sauka sai ka ba kana ka sai sai kullum ya hana ta bacci ya hana ta sakata kuma sannan a ce wai ita wannan wai kai ke taimaka mata to Allah wannan din ne wannan yar ayyana hankali akan wannan bayanin da yayi ni kaina na yarda da cewa mace tana ciki gaskiya da take taimaka ma namiji ka karya bane wannan gaskiya ne so mun kawo muku haske ne ga gaskiya kan namiji ya dinga tunanin da cewa shi yake taimakawa mace a sashen soyayya ko a gidan aure a sashen soyayya zai iya cewa yana taimaka mata amma a gidan aure wannan bincike gaskiya ne mace tana cikin wanda take taimakawa namiji domin idan ba a mace namiji karamin mahaukaci ne gaskiya bai gama cika namiji ba duk namijin da baya da mace kusa da shi shi bai san ma abin da yake yi ba gaskiya ba sai duba jika dan bai san zafi ba bai san wasu abubuwa ba waɗanda ya kamata ya nuna mai da cewa shi namiji ne gaskiya wannan gaskiya ne kuma na yarda da magana gaskiya mace tana cikin best da ke taimaka ma namiji sannan kuma ƙari na gaba shine cewa economically mace tana taimaka ma namiji sosai saboda yanzu aka lura kamar yanda Najeriya take cikin karancin tattalin arziki mutane suna cikin talauci sosai duk wanda bai da mata to za ka ga kullun ranewa yake na cikin wahala amma in kana da mata za ka gani in yau 2500 kai planin kashewa a yini su wannan mai mata ya ishe shi 3000 dai tana iya mushi ce tani kana son ka ce yanzu ni daban da mata kullun cikin rami a lokacin da ni ba za ka san kai kana da yunwa sabo wallahi da yunwa wa kuma ta ku yi like ku yi share ku yi comment subscribe